zan siyo ma shi to a kai ne wallahi dan Allah kudi kuke zo wai Allah na shiga wai da ke ku da ke tashi ina kudi yake dan Allah ku yi hakuri ina ruwan ku da kudi mu je ku samun kan wannan kan kwashe shi ba mu da ya haka ne zauna mana zauna cika shi kai zo nan da uwarka zo nan baba ya kike kuka haka zo ba kana na zo Allah da annabi kai hakuri yaro dan Allah yaro ne kai ma sako yaro dan Allah ka hakuri shi kada kake da shi dan Allah kai hakuri dan Allah baba ya kike kuka kai ya ba kuka da kai ina zuwa ba ku yi mana shiru ba don uwarka ba ka shiru ba ina magana ba suwes ba wai satan waya muka zo yi wai ta miki ne wani abu ba ka san me muka zo yi sai ka yaran muka zo mu tafi ina zuwa cika kuma sana tuka motsa kina ba mu gobe ina zuwa kai ba ni wannan abu ka ci dan uwarka fito mu wallahi ba zan kara haihuwa ba haka cika ba dan Allah ka dawo mun ki mu dawo din ko mu tafi da ke mu tafi da ita ba mu da lokaci ba mu je mu tafi mu je rabu da ita me za ka yi wannan kaya za ka ci uwar mutum wallahi na wace kana da magana ne ku ga ma wallahi Allah amma dole ko ɗaya ke ana koyi wallahi sai ka biya ni nana Allah ko bi mun ka kana kallo suka tafi da shi Dala kai shiru ba ni makullin ban dakin nan makullin ban dakin nan ba makullin ba da makullin ban bada ki ba wanka ba kai ma da ba ka san dai ban ka san dai ka da baki ko ke kuma baba ku da doka ta ga mata kai ashe ba ka da mutunci wai sa mutum kai ba ka samu da hau da wani takami abin da ne kai ka hada abin to kuma ce muku ne ku kashe ni ba ka da tsaje gidan ku ba wallahi ba ka da mutunci kuma ke mun bar da musu ba to ka taba ji ne kace ma Allah ki Ka isa ina wasa da ita ne ko ba zo na yawan mare ku wallahi kaga duk ka dame mu da Allah gafara mu ka tsaya mu abin nan sai mu fice mu barka a cikin shi ina wai ba za a ya shi ke na san ke baki sauke ina wai ka san me nake so da kai yanzu kun san me za a yi yanzu waya na in aka kira shi a waya to kai Allah ya ma basira ba a banza ba Allah ya yi ma nan ma gigan ba kai wallahi kai ban girki wa banza Allah ya yi ma gigan na san kasar miyan boss ba sai da ya ga ba kira shi kuma kana ji zi ka san magawa ba shi ko tunda ba ta baban ka je wai a ka kusa ai baban na kuma ka zauna mana ai za a saka in ka zancen kuɗi wani wannan kake ai baban ku yayi kokari yanzu dan Allah abin da zaka ka kira DPO ka gaya masa halin da muke ciki DPO kuma ai ɗaba kuma DPO sai kwamishina yi dubo mun kwamishina dubo mun kibani akwai kwamishina yan sanda a ciki da ke gani police kwamishina gashi idan ke yadi a kajin da kasan ina kuka ya kasan ta ɓaci
wasu yin iska ne suka zo ko yan fashi ne ko yan garkuwa da mutum ne sun sace yaran nan waje na dana idan Allah da annabi ka haɗa mota kamar 30 ba dai koya maka aiki zan ba na san da abin da ya kamata ka mota 30 dan Allah ka zuba me suka ce ya ce zai yau ina jin gashi ya kuma kira yau kana ji na gadi wata kuma wana baka ce me faru kuma to su ne suka dauki na'am na ji ita zagi na ba komai dan Allah su taimaka su kawo da shi ni ko nawa kuke so zan ba ku dan Allah ku ga inda yaran nan yake ku saka min shi in ba ku ko nawa ne ina da kuɗi a account ko wallahi ko lolo kai ne sai ka ji ko ni sai in zo in yi su yaran sai a gida dawo da shi ko mata ta kuka ce in ka sai in kawo in yi so a da ka ko ki sai ki je a da to na su faɗa abin da suke so to ranka dai ina jin ku kun ji ina jin ku Allah muku albarka yaran arziki akwai kana da inji a gidanka a cika shi da mai. generator kuma a cika shi da mai Yawwa wallahi za ta muna da ƙato sabo ma zan ba ku bayan haka akwai taliya ai irin zuku din nan a dafa kwano biyu. taliya asiyo a dafa taliya muna da taliya za a kwano biyu ki dafa taliya wallahi zan dafa ƙara ɗaya ma zama uku A yi mana irin cincin din nan na saukar baki kwano biyu. cincin kuma ne irin cincin na kwano wallahi zan yi sa akwai fula ko akwai to Yawwa akwai irin 'yan makidashin kajin nan a ɗan kwankwakwada su dan kwarka. zan hada za ta hada wallahi zan hada akwai furut ɗin akwai to za a hada muku Yawwa sannan ɗan wata kasa akwai da haɗiya kamar zakara. Shi ma a yi mana. Yawwa a yi furu salad. Shi ma a yi mana. za a yi Kaji ɗan 700 da sama a samu mana guda huɗu haka. Yawwa katin waya dan 750 guda nawa hudu su turo namba ku turo za a yi za a ta ko ta nan za a turo muku za a tura Ana kebar da ke a katin. huɗu ne ba. Maza huɗu ne a wajen nan. Kaci da haka na 700 na dinna zan Ka san gaba ɗaya ana Sake kiransa magana kuɗi mana. Ka san wa yake ban dariya. Wani mana wa yake maka da Wani mana. Wai ban adam. Wai kira yake wai. Yi mana ai. Ya musu. kan ba ma ki ba Ya wannan musu. Kana nuna iya faɗa. Da wursalan. Ya salam. Ya salam. Kai hankali. Kuma ka san da kibiyar da abinka. Mun ba ci da abinka. Kwallo ne yana gasa. yau abba kai wannan abu mai sauki da suka lissafa tashi maza ki je ki dai har hada Yanzu kun san me? Allah ya mana hanyar Ya da yanzu da ran haɗa mana mata. Ya. Kirawo guys. A ɗaukar dabbiya. Ni ba na dabbiya. Baba, ka gaya ma amma akwai wata kuma me polio. za su yi? Kira mu da polio. Kira mu polio da Allah. a haɗa shi. Akwai ka wata kasa polio. kula da wa'annan in ban da ma dai kawai dai suna kan amfani ba shi za a tanka Da ke nan gida. Hello? da Hello baby. Ya ne? Ki a haɗa ki da shi. Eh? ni ma sai ka kiyaye da ka san ni ba Ya kina ji da Allah ya tsaya ki da Allah. Ya za a yi? Da ki biya ki je ki samu wasu mamansi kin gane ko? Ko da su ku zo gidan a koyi amfani kuka zo ki mun waya dan zaɓi ta kofar waya. Kin gane yau akwai bidiyo ne akwai gudan waya. Ta godo da Ke kina ina ne? Allah ki shigo na ga ki akwai dan wake. Dan wake kina ga. Kira mun wannan dabbiya.
Ai baban kuku. Ina ganin na buga nan murawa. Amma wallahi da za ka kyauta ka da kiwa ta yi a gida. Allah. Ai kwanya ne. Ba mu kashe ai. Ai. Cika ni mana.